Buhari. Kai ran ban san me kake da Allah. Kana ji ana ta jiran mu na zo din biyo ma. Ga fasan yau za a rantsar da Tinubu. Yau nan Abuja. To ai ni ma farin cikin da nake kenan yasa kaga ina tarawa. Yau Buhari zai sauka. Buhari zai sauka. To kana ta kwaran shi kana so ya sauka. To ashe ma su gota shi nake kenan. To yanzu ai ni ma can nan wa Abuja ni a kasa ma za ni wallahi. Kai wallahi a kasa. Ko mu je kawai. Mu je ko Kawai mu je kawai. An kawai. Za mu ce dan Allah ka zo ka da mu ko kai ma can zaka in can zaka mu je Ina kai yau ba mu je kan Abuja mu rantsar da Tinubu. dan ko yau Ba aka ga ba Buhari ne sauke ba. Ko da Tinubu wanda ka gani. za mu je mu ran Za a ba ta da Tinubu sanan da wata mai za. Wa ga ma kai daga ina ka daga can nake an fasa rantsar da shi kan